yarfe da za ya zo ya haɗa mu da gwamna, kuma ba wani kage da za ya zo ya raba mu da gwamna. Domin gwamnan mu kamar uba ya rike mu amana. Mata ku fito da maza ku fito sai mun daga gwamna. Inuwa hanyar tsira manya suka auna. Wasu na jin haushi wai lema muka kona. Ku ce musu sai hakuri to sai sun zo ta ya murna. In ma sun tuba ku ce mu za mu rike su amana. Ana sassaka wa malamin inuwa gwamna. Ana sassaka wa sayyidi inuwa gwamna. Dan Allah ku cewa malama inuwa ya iya gwamna. A gayawa malama inuwa cewa ya iya gwamna. Kadaran kada han haka ne na fada. Magana ta fita suka yi mani ca. Sai muka ɗauki baka da kwari muka ja. Nan muka fara gyada sai muka kada gada. Mata albishiri ku yi ayyiriri dan za ku yi bidiri. Gombe ta kara fari. Matan Gombe, matan Gombe, ku ne burin Gombe. Kar da awaki da ku zo ku yi koge zau. Mata ai koge zau dan kun san koge zau. Ga ranar koge zau ai koge zau. Na kira ku masoyana da ku zo ku ji zance na. Masu kaunar wake na ku ke sauraro na. Kuma ku ne gata na. Ina fitar wata alfarma ranar zabe a yi koge zau. A Gombe da koge zau, Billiri koge zau, Akko da koge zau, Kalatungo da koge zau, Shongo koge zau, Balanga da koge zau, Nafa da koge zau, Doko da koge zau, Kwame da koge zau, Yamal Tudeba da koge zau, Funaka da koge zau, duka Gombe da koge zau. Ba ma jin karkar wai mu ji dan gezau. Muna son koge zau ba mai raba mu da koge zau. Kai alhamdulillahi inna lillahi masha Allahu insha Allahu. Nasara daga Allah, nasara daga Allah.